Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Al'umma Niger TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran duka kafafe na sada zumunta wanda suke Niger ko Nijeriya, waɗanda suke yada duka wannan fashin baki da muke da duka faɗin duniya waɗanda suke bibiyar mu. Muna muku barka da sahiya ta Lahadi da fatan kowa ya tashi lahiya. Ina gaida kowa da kowa, kuma muna godiya a game da duka addu'o'i da 'yan uwa suke mu na alkhairi. Allah saka muku fiye da haka nan. To wannan shi hili na Afirka mu farka da muka buɗe shi hili ne na fashin baki na siyasa ta duniya ko ta gida. Kuma hili ne kuma hallo shi ma na fashin baki ko na al'amura ma wanda suka shahi addini, duka ana yi a cikin wannan hili na Afirka mu farka. Bai bar kowane ɓangare ba, ɓangaren addinin za a taɓa, ɓangaren siyasa za a taɓa. To wannan shine saboda mu farkar da 'yan Afirka a game da ƙalubalen da yake tunkaro mu. To Malam Kabiru, barka da gabatarwa, da kai da Malam Habibu Isaka duka ina jinjina muku, sannunku da ƙoƙari a game da wannan manufa da kuke yada ta wayar da kan 'yan Afirka. Allah sa mu yi tarayya cikin alkhairi na faɗakar da 'yan uwanmu na Afirka a game da ƙalubalen da yake tunkarar mu. To a wannan hili na Afirka mu farka na yau, wannan rana ta Lahadi, zan yi fashin baki ne a game da matsaloli da suke damu mu, musamman matsala ta tsaro a cikin waɗannan ƙasashe namu na Afirka. To wannan 'yan kwanaki da suka huce al'amura da dama sun faru a duniya ko a Afirka. To ba za mu yi fashin baki abubuwan da suka shahi duniya ba, saboda in na ce in shiga siyasa ta duniya to kuma matsalolin namu na Afirka suna da yawa a yanzu. Shi yasa kwana biyu duka na maida wannan siyasar ta duniya ta gabas ta tsakiya ta wani guri, duka na maida ta share daban na ajiye, saboda gara mu gyara wannan matsala ta gida tukun. In an dan samu sanyi ne a gida ake taba wannan siyasa ta gabas ta tsakiya. Kenan a yau zan yi duka zan maido hankali na ne bisa kan abubuwan da suka faru a cikin gida. To in muka dawo kuma a nan America inda nake, akwai wannan gobara ta daji da ta tashi a California, wanda yanzu tsawon kwanaki wannan gobara tana nan tana cinye gidaje a California. To wannan daman ba wani sabon al'amari bane, mu da muke nan America mun san da wannan, saboda mutane diya sun yi ta kira na daga gida. Malam Faffawayya ne wannan al'amura muna ji ga wuta tana cinye America, har ta zo wajen ku ko ina ne kuke. To mu nan Pennsylvania muke, a nan Pennsylvania wannan babu wuta a nan abin da yake addabal mu a nan shine snow, shine kankara, mu kuma ake mumu. To kankara take damu mu, su kuma can wuta da ita ce Allah yake musu azaba. Mu kuma daga nan ga shi ma ai sanyin shi ma wani nau'i